China banji in yabu mai nes da nes akan nes wanda yazo da nes muka san nes mai nek da nek nes din kenan na annabi bazan Allah ka fi kowa action da kai ake fara foundation wanda baya tension wanda ya bamu corporation kai kadai ne kake da motion mai cikakken appreciation mai yawan appreciation mai yawan arbitration mai yawan education mai yawan explanation mai yawan distribution mai yawan contribution mai yawan promotion sannan a opposition wanda ya kika yana cikin distraction din ka ne kadai solution hanyar ka ne kadai direction duk fadi in ba naka bane ya zama prohibition wanda ya kika ba connection the owner of election also my position and accommodation in your love nothing like tension no anyness level than yours my occupation duk wani next in ba naka bane za a sha correction sannan aida na tani sannan a fada tension har a zo a rasa reflection annabi kai kadai kake samar da reformation domin kullun yana kan regulation dan mulkin da ba maganar relation dan auren shi ake neman remission ana ganin ka dole neman ai attention ko ba mu ma intention gatan kowa har ma production dan ka ake samar da evolution girma kan girma mai gidan sanitation kai ka samar da sallah ya zama obligation kai ka zo ka ba mu protection ya mai reproduction mai gidan application da kai nake congratulation ba wani in ba kai ba ba wani karfi in ba kai ba ba wani next in ba kai ba level din kenan a rike ka ba za mu markaba mai gidan taro shugaban addinin Allah rabba in an bi ka wallahi ba za a tsaya ta ba sannan ba za a wulakanta ba tozarta ma ba za a yi ta ba shugaban kasa na kenan Muhammad wanda ba a san ma ya yake ba wanda ya kika tausayi yake bani domin azaban ba zai iya jure mata ba la lafiya da lafiya zaki kenan wanda Allah ya zaba kaga wallahi ba zan kika ba ina ma duniyan ta gane a kama ka shugaba duk wani mawaki ya dawo gare ka dan duniyan kalilan ne dan wata rana bakin ma ba zai iya bude ta ba I salute you the owner of sanitation wallahi ni ban ga halittan da ya kai ka ba namu gwanin kwararre ne dan ko a kyawun hali halitta ƙarya ne ba za ta iya kamo ka ba duniyan shirme ne duk wani mai kyauta ba zai iya kamo ka ba duk arziki in ba naka bane wulakanta ne ban boye ba jinjina ga rasulu mai mulkin da ba zai kare ba rawanin ka ba a warwarewa ilimin ka ba mai ganowa sarautan ka ba mai iyawa hakurin ka ba a kwatantawa rabon ka yanke talauci sannan ayi kudan cewa arziki kan arziki mai ciyar da mala'iku in ba ka da sun yi cewa arziki ka cayar da maliya kaga ko namu baya rasawa dan kai ne ake dibowa da kai ne ake kwasowa da kai ne ake wangarwa da kai ne ake hutawa da kai ne ake dacewa da kai ne ake rabawa da kai ne ake ba kowa ya sayyidina muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam